soyayya zane ki tabbata in ba ke bani birni na raina ke kaɗai ce wurin da ke raina mai aure. Ni ma sabon salon soyayya zan maka ka tabbata in ba kai bani a zuciyata kai kaɗai ne wuri na rai kullum mai aure. Soyayya zan miki inda kika yi mun sokin furta buri na raina an aure ki abin nufi ke zamo matata ni ban gani kuma sannan ban ji a kai na san ki sai ki fahimta inda na aure ki na zama zaki cikin mazaje ni a nufina. Ashe ka so mai san ka da daɗi ne ma a rainai da can nawa kullum kana nuna mini kauna a zuciyata na yi yabawa ni dai a yau ka zama jigona kai ne bugun numfashi nawa komai akan ka zan iya ɗauka kai ne bugun numfashi nawa. faɗa miki akan ki ko mene zan mayi har ma gaban ai umma da abba kice cikar buri in nayi inda ku gani gaji gaba na kake tunani ko wani shayi na wanda zai zo har ya raba mu ba zan bari ba na sa raina. Ni sabon salon soyayya zan maka ka tabbata in ba kai bani a zuciyata kai kaɗai ne wuri na rai kullum mu ya aure. Ni dai sabon salon soyayya zane ki tabbata in ba ke bani birni na raina ke kaɗai ce wurin da ke raina mai aure. Tarairaya kam zana gwada ma ka zam kamar jariri gona komai kace ni ba ni musawa biyayya aure zan nuna lambu na so zan ja ka mu zaga dan ka sun ko bai ba sannan mu kewaya mu yi wasan tsairai na zama amarya kai angona. Maganar ja cika ta burin rai aurenki ni zan aminta duk inda zaki in zamto miki dan aikinki domin kwani na baki sarauta ta dukkan mata na bayanki jirgi na so sake bi ni mushalla a bar yabokin zamto guna. Aso da kauna mun yi kamanni saboda so ya kama jinin kuma da Laila har majanuniya nan gurin ba sa kamo kama hannuna masoyi karka bari wani na ya raba mu sabon salon soyayya kenan da ni da kai mai so mai kauna. Ni dai sabon salon soyayya zane ki tabbata in ba ke bani birni na raina ke kaɗai ce wurin da ke raina mai aure. Ni ma sabon salon soyayya zan maka ka tabbata in ba kai bani a zuciyata kai kaɗai ne